Khalid. Na? To kai ashe ma kana ciki. Faɗa da ma gurin ka yanzu. To lafiya ne ko? A lafiya da wallahi. Da dama wa'annan tambayoyin ne nake son da Allah zan biyo masu a samun ɗin Hausa aka ba mu a makaranta to shine nake son da Allah idan na faɗi ma ka cike mu. Insha Karin Allah. magana ne. Mu da muka zo na tsohuwa ayyama? Ai san kamo tambayoyinka ka gani. Kowane tsuntsu. Kowane tsuntsu da gashi a jikin shi. Sai bango ya tsage. Na ciki ke ganin na waje. Kowa ya bar gida. Kowa ya bari gida, kowa ya bari gida. Gida ya rushe.